A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum sunana Abdulhamid Ibrahim Yahaya naku. Yau ma Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya bani dama da iko don fito in tunasar, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa zakkir fa inna zikr tanfa'ul mu'minin. Ka tunasar domin tunasarwa babu wanda take amfana sai mumini. Alhamdulillah yau tunasarwar da zan ita ce akan mutuwa. Alhamdulillah hakika mutuwa kowa ya san kowane sakan idan ya wuce yana kusantar da bawa ne ga ajalinsa, kuma hakika kowane sakan in ya wuce ka tuna ba wai karuwa yake a cikin rayuwarka ba, raguwa yake a cikin rayuwarka. Hakika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai hankalin cikinku shi ke tuna mutuwa. Ita mutuwa dole a ringa tuna ta a kowane lokaci, kowane sakan in ya wuce. To kaga kenan mara hankalin cikinmu su ne waɗanda ba sa tuna mutuwa, domin ita mutuwan nan wajibi ce. Dole ko kana so ko baka so sai ka mutu, kuma a dinga mata tanadi akalla ba a kasar ba, kullum ka dinga kanka hisabi in za a kwanta kafin ma in kai mutu a yi maka. Mutuwa ta zama dolen doliya ko kana so ko baka so. Saboda haka wannan shine jan hankalin da zan a yau, domin Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dacewa na tuna mutuwa a kowane irin lokaci. Mu dinga, akwai wani hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa amalu li akhiratukum, ku yi aiki da lahiraku, ka annaka ta mutu na gadan kamar cewa gobe za ku mutu. To ka gani akalla mutum ya ringa abu, komai ya ringa abu dan lahira, kada ka ringa aje al'amuran lahira a gefe kana sa duniya a gaba. Akhir da'awa na alhamdulillahi rabbil alamin. Ku huta lafiya daga naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Bisalam.